sannan mai kiran sallah ana gafarta masa matsawar inda sauti ne ya kai. Ladani na korar shedan ga wuri. Ladanai a jihar Kebbi sun amshi horo na musamman akan abin da ya shafi kiran sallah da tare da iƙama. Wannan horon ya gudana ne ƙarƙashin kulawar haɗaɗɗiyar ƙungiyar ladanai ta jihar Kebbi wato Annida'u Community Development Cooperation Association of Kebbi State, Nigeria. An gudanar da bikin karrama ladanan ne a makarantar Ƙauren Gwandu Model Primary School Maƙerar Gandu, birnin Kebbi. Aƙalla ladanai fiye da 100 ne suka samu horon wanda ya kwashe makonni da dama ana gudanarwa. Manyan malaman addinin Musulunci, limammai, 'yan siyasa har ma da sarakunan gargajiya duk sun samu halartar taron. Daga cikin malaman da suka samu halartar taron sun haɗa da Malam Isa Ibrahim Bashar Wala, Sarkin Malaman Gwandu, Malam Umar Malisa Mudibban Gwandu, Malam Muhammad Kiruwa, Malam Abubakar Muhammad Sudam, Malam Shehu Umar Sarkin Aski da kuma Malam Ahmad Rufa'i Alƙali da dai sauransu. Malamai daban-daban ne suka samu tofa albarkacin bakinsu yayin gudanar da taron, inda Malam Shehu Umar Sarkin Aski ya faɗi maƙasudin kafa ƙungiyar ta ladanai. In ce wani abu game da muhimmancin ƙungiyar nan. Babban muhimmancin ƙungiyar nan shine haɗa kan ladannai wuri guda, su yi tafiya da murya guda, sannan abin alfahari ciki samun ɓangare kowane. Na biyu, samun kawai yi musu gyara ba tare da sun tsangwame ka ko kuma su sun tsangwame su ba. Na uku, hitowa da zakakuran malaman nan su hito su koyar da ladanan nan sun cewa ashe a ranga dai sun san kiran sallan ga. Shi kuwa Malam Muhammad Kiruwa cewa ya yi. Ya ce, ya Rasulallah, ka gaya mini aikin da zan yi in shiga aljanna. Ya Rasulallah, gaya mini aikin da zan yi in shiga aljanna. Ka sa abin da manzo Allah ce mishi, manzo ce ka zama ladan. Uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris, wadda Alhaji Nuhu Usman Bashar garkuwar Maƙerar Gandu ya wakilta, inda a cikin jawabin shi yake cewa, ta ne muku murna ganin wannan rana ta kammala kamar yadda aka yi shiri na ganin cewa an jawo hankulan masu kiran sallah bisa ga gaɓoɓi na addinin musulunci kamar yadda aka umarce mu. Da kuma Major General Muhammadu Ilyasu Bashar, GCFR MNI Sarkin Gwandu kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar sarakuna ta jihar Kebbi, wanda Sheikh Umar Malisa ya wakilta, da kwamishinan addinai na jihar Kebbi Malam Sani Aliyu, wanda Malam Abubakar Shehu Makaranta ya wakilta, da kuma Alhaji Musa Yaro Inabu, Chairman na ma'aikatar kula da alhazai ta jihar Kebbi, da wakilin mai girma Alhaji Shehu Idris, Sarkin ayyukan Ƙauren Gwandu, wato Alhaji Nuhu Usman Bashar da dai sauransu. Ashhadu an la ilaha illallah. Hayya ala salat, hayya ala falah. Inda Alhaji Musa Yaro Inabu ya ba da kyautar Naira miliyan 1 da jama'ar da suka samu halartar taron. Daga ƙarshe an ba da allon karramawa da waɗansu daga cikin mahalarta taron, waɗanda suka haɗa da shugaban ma'aikatar jin daɗin alhazai Alhaji Musa Yaro Inabu, da Sarkin Malaman Gwandu Malam Isa Bashar Wala, da Malam Umar Yaro Maƙerar Gandu da dai sauransu. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan rahoton. Daga birnin Kebbi, Nasir Usman, Mai Huƙe TV.